ina gaida kafatanin masoyana. Ina ƙara miƙa muku jinjina sosai a gare ku. To wani saƙo nake so zan ɗan isar da shi yanzu nan ba da daɗewa ba. Gare ku kuma 'yan fim. 'Yan fim da mawaƙan Hausa. Don gaskiya ana yawan ƙorafe-ƙorafe a kanku sosai. Saboda akan cewa 'yan fim idan masoyinsu ya samu damar neman lambar wayarsu ya kira su a waya, ko ya samu damar ganinsu, ko ya samu damar haɗuwa da su, to sukan iya samun ƙalubale na wulaƙanci a gare su. Duk haka ba girma ba ne ba. Kar kai tunanin don ka kula masoyinka wai kai tunanin cewa wai faɗuwa ce a gare ka ko ka zubar da girmanka. Duk ba haka ba ne. Don suwa kake yi. Don su kake yi. To me dalilin cewa don ka ga masoyinka kai ƙoƙarin wulaƙanta shi? Duk wannan ba wani abu bane mai kyau wallahi. Saboda ni ina yin comedy ina sa number wayata. Ba wai ina sa number wayata bane domin wata manufa. Ina sa number wayata ne domin na ji masoyana me suke cewa akan saƙon da nake isar musu. Ina isar musu da saƙo kuma Alhamdulillah saƙona yana zuwa, suna jin daɗinsa sosai. Don magana ta gaskiya, duk wanda ya kirawo ni ya ji yadda muke hira da shi, ya ji yadda nake ba shi attention ɗina, kuma ya ji yadda nake ba shi haɗin kai sosai, yakan iya jin daɗi sosai. Daga yara har manya, mata da maza sukan iya jin daɗi sosai ga irin muhimmanci da nake ba su.